Hausawa suka ce dai ta faru ta ƙare, wato shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya riga fa ya bayyana matsayarsa da kuma matsayar ƙasar Iran cewa babu batun cire tataccen uranium daga cikin ƙasar. Kusan in ce wannan shi ne babba ko kuma gagarumin dalilin da ke ci gaba da dakatar da wannan sulhu, ake ci gaba da ɗauki ba daɗi, ake ci gaba da taƙaddama da cece-kuce a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wata gagarumar nasara da ƙasar Iran ta ƙara samu ko kuma in ce gaskiya ta ƙara bayyana a wannan yaƙi shi ne yadda aka ga ƙasar Amurka ta fito ƙarara ta ƙara bayyana cewa fa da gaske ne makamanta da ake iƙirarin cewa sun ƙare, da gaske fa sun ƙare a wannan yaƙi, babbar magana kenan. Wato idan aka zo aka bayyana wani abu game da ƙasar Amurka ko rashin nasararta a wannan yaƙi, da fari za ta zo ta ƙaryata ta ce kawai ana yi ne don a rage kimanta da darajarta a faɗin duniya, ta yi rufa-rufa ta yi ƙoƙarin goce ma wannan lamari, amma kuma idan aka ci gaba da tafiya sai a ga da kanta fa ba wani ba ta zo ta tabbatar da faruwar wannan lamari. A kwanakin baya an ta yaɗa raɗe-raɗin cewa fa yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa ƙasar Amurka ta ƙi yadda a ci gaba da wannan yaƙi, sakamakon ana zargin cewa makamai fa sun ƙare a ƙasar Iran, a ƙasar Amurka makamai sun ƙare, wato makaman da ƙasar Amurka take da su a stockpile ɗinta mafi akasari ta ƙarar da su a wannan yaƙi. Har aka ji shugaban ƙasar Ukraine Zelensky yana iƙirarin cewa fa interceptors kawai da ake amfani da su a air defense system, ƙasar Amurka a wannan yaƙi kacal ta ƙarar da sama da abin da su suka yi amfani da shi a shekara 4. Babbar magana kenan. Wato lallai ƙasar Iran ba ƙaramin lugudan wuta ta yi a gabas ta tsakiya ba. Wannan interceptors ɗin an yi hasashen cewa mafi akasari ƙasar Amurka ta ƙarar da su ne gurin taimaka ma ƙasar Yahudu ta kakkaɓo hare-haren ƙasar Iran. Wato ba ƙaramin ruwan makamai ƙasar Iran ta yi ba, wanda ƙasar Amurka ta dinga amfani da interceptors ɗinta tana ɓaro waɗannan makamai da hare-hare drones. Haka zalika a gabas ta tsakiya base ɗin ƙasar Amurka da suke gabas ta tsakiya, wannan interceptors ɗin a nan aka yi ta amfani da su. Sai ga shi kwatsam ƙasar Amurka da kanta fa ta zo tana admitting cewa fa lallai fa babu makamai a ƙasarta. Mene ne ya sa ta ce babu makamai a ƙasarta? Wasu suna tunanin gargaɗi ne da ƙasar China ta yi mata, ta ɗauki wannan gargaɗi ta yi amfani da wannan shawara ta bi umarnin ƙasar China, wanda take nema ta bayyana hakan a matsayin ƙofar da za ta kauce ma saida ma da ƙasar Taiwan makamai, shi ya sa ta yi iƙirarin cewa wai babu makamai a cikin ƙasarta. Saboda haka waɗannan makamai da ta yi alƙawari ko kuma ta saka hannu za ta saida ma da Taiwan na kusan dala biliyan 14 yanzu fa ta fasa. Jama'a babbar magana kenan. Wato duka abubuwan da nake gaya muku ina alfahari, ina farin ciki, ina gode ma Allah da suke tabbata gaskiya. Kusan wasu abubuwan sai mun zo mun faɗe su da kwana 3, 4 baya, sai kuma su zo su tabbata kai tsaye kawai duniya su ji su ƙarara sun faru. Na riga na gaya muku a zuwan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ƙasar China, maimakon ya samo riba, faɗuwa ya samu da ma gargaɗi mai tsauri, wanda kuma kwatsam sai ga shi wannan lamari ya tabbata kai tsaye. Ƙasar China ta riga ta bayyana cewa fa jan layi ne a gurinta ci gaba da saida ma da Taiwan makamai. Escalating abin zai iya kaiwa ga ta yi gaba da gaba ta yi yaƙi da ko ma waye yake yunƙurin ci gaba da saida ma da ƙasar Taiwan makamai. Ba za ta taɓa bari haka ya ci gaba da faruwa ba. Kwatsam sai ga shi 'yan kwanaki kaɗan bayan shugaban ƙasar Amurka ya ziyarci ƙasar dawo, sai kuma ga shi ya zo ya janye wannan magana ta cewa zai saida musu da makamai. Ya ce wai yanzu haka ƙasar Amurka ba ta da makamai isassu, saboda haka waɗannan makamai za ta yi amfani da su ne gurin ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran. Don haka fa ta fasa saida waɗannan makamai wa ƙasar Taiwan, sai abin da hali ya yi a nan gaba. Babbar magana. Wato an zo gaɓar da mu dama burinmu abubuwan da muka yi ikirari su tabbata ko kuma su bayyana gaskiya, kuma ga shi sun bayyana gaskiya. Wato ƙasar dai Amurka ta dai sauka daga super power, yanzu ƙasar China ce number 1 super power. Kamar yadda muka gaya muku gargaɗi ta mata ga shi nan gargaɗi ya tabbata. Sannan abu na biyu, babu makamai a ƙasar Amurka, da gaske babu makamai a ƙasar Amurka. Game da batun sulhu a halin da ake ciki a yanzu, ƙasar Amurka ce take neman hanyar sulhu ko ta halin ƙaƙa.
ma'ana an gano cewa yanzu a ƙididdiga hasashe ya nuna kaso 60 na al'ummar ƙasar Amurka suna adawa da wannan yaƙi, sun fara fusata da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, suna ci gaba da matsa ƙaimi da lamba cewa wannan yaƙi fa ba halattacce ba ne, yaƙi ne kawai da ake yin shi ba gaira ba dalili da yake jefa duniya cikin wani yanayi. An tasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a gaba kawai sai ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, sannan 'yan majalisu suna nan suna ta yunƙurin ma fa gabaki ɗaya za su kaɗa ƙuri'un dakatar da shugaban ƙasar Amurka daga samun fawa na ci gaba da yaƙar ƙasar Iran, wanda ana ganin yana ta wuta cewa fa idan ba a yi sulhu ba zai yi yaƙi. Wallahi duk labarin banza ne, da zai yi yaƙin nan da tuntuni an riga an yi shi. Yanzu haka dai gaɓar da ake ciki shi ne akwai sharuɗoɗi da aka zo aka fara sawa a yanzu haka waɗanda an kawo ma ƙasar Iran, waɗannan sharuɗoɗi su ne kamar haka, wanda su ne yanzu ake so a fara shimfiɗawa a farko. Idan an daidaita a kan waɗannan sharuɗoɗi sai a je a ga mataki na gaba. Wato abu na farko shi ne ana so a yi unconditional ceasefire, wato ma'ana kawai a dakatar da kai hare-hare ba tare da wani sharaɗi ba. Kamar yadda har lau dai mutane sun riga sun sani cewa ƙasar Yahudu na ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Lebanon, lamarin da ake ganin cewa ma kamar a tsakanin Lebanon dai da ƙasar Yahudu ba ma wani abu da ake kira ceasefire, domin dukkan wani nau'in makami ƙasar Yahudu ta ci gaba da harbawa, ana ci gaba da ɗauki ba daɗi da dakarun Hezbollah. Saboda haka ana so dai a ƙara dawowa farko, ya zamana cewa akwai unconditional ceasefire, komai ya riga ya tsaya, ba za a ci gaba da kai hare-hare ba. Sai kuma abu na biyu shi ne a amince cewa a yanzu babu wani yunƙuri na cewa za a kai ma infrastructure na juna hari, ma'ana kun ga dai yadda a ci gaba da ceasefire ake, amma ana iya ganin wasu drones suna ƙetarewa daga ƙasar Iran suna faɗawa UAE, suna faɗawa Qatar da dai sauran ƙasashen Larabawa da dai abubuwa makamantan haka da suke faruwa da ɗauki ba daɗi da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a Strait of Hormuz da wasu abubuwa makamantan haka, wanda ana so shi ma wannan lamari ya dakata kai tsaye ba tare da wani sharaɗi ba. Haka zalika sai kuma batun buɗe Strait of Hormuz, ma'ana jirage su ci gaba da wucewa, naval blockade ɗin ƙasar Amurka shi ma ya daina tare jiragen ƙasar Iran, abubuwa dai su zo su daidaita a Strait of Hormuz ba tare da samun wasu matsaltsalu daga dakarun sojojin ƙasar Amurka ba ko dakarun sojojin ƙasar Iran, wanda kuma daga baya ana so wannan lamari idan ya dakata abubuwa suka daidaita a irin wannan condition ɗin da aka sa, nan da kwana 7 a yi ƙoƙari kuma a daidaita a sauran lamura da suka zamana su ne dalilin da ya sa wannan yaƙi ya ƙi ƙarewa, wanda kuma idan ƙasar Iran ta amince da wannan yarjejeniya, to sakamakon amincewarta za a cire wasu takunkumai na karya tattalin arzikin ƙasar Iran, wanda yanzu waɗannan su ne precondition, su ne waɗanda za a ɗan fara yi a tsakiya, waɗanda za su sassauta lamarin. Idan abubuwa suka daidaita sai a zo a ƙarasa manyan lamura. Menene manyan lamuran da suka rage? Abu ɗaya ne, shi ne batun tataccen uranium da yake cikin ƙasar Iran, wanda aka ce ya kai 440 kilogram, wanda sharaɗin ƙasar Amurka da ta sa shi ne babban ƙalubale na cewa fa ba wai Iran ta ci gaba da sarrafa wannan uranium ɗin a matakin da yake ba na 60% ko kuma ma ta ɗan rage shi ya dawo ƙasa ta ci gaba da amfani da shi a ƙasarta ba, a'a, wai buƙata ake wannan tataccen uranium ɗin a cire shi kacokan daga ƙasar Iran a miƙa ma ƙasar Amurka ko a miƙa ma ƙasar Rasha, wanda shi ne yanzu dai abin da yake matsala. Idan aka yi gabas sai a je a dawo inda ake, idan aka yi yamma sai a je a ƙara dawowa inda ake a tsaya. Kada ku manta tun farkon fara wannan yaƙin wannan gaɓar ita ce gagarumin matsala a batun tattaunawa ko a batun sulhu, cewa sai an cire tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran. Idan ba a cire ba ƙasar Amurka ba za ta haƙura ba. Su waye suke buƙatar sai an cire wannan tataccen uranium ɗin? Ƙasar Yahudu ce. Ƙasar Iran ta riga ta gano haka. Ita kuma yanzu ta riga ta ci alwashi, ta yi alƙawarin duk wani abu da za ta yi wanda kamar ta bi umarnin ƙasar Yahudu ne ba za ta yi ba, ta zaɓi mutuwa da ƙasƙanci. Wannan shi ne sabon bayani daga bakin sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, Mustapha Khamenei, cewa ma babu batun wani maganar a ce za a fitar da tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran. Ni ma na goyi bayansu, saboda na fahimci
ita kanta ƙasar Amurka wannan ba ma muradinta ba ne, muradin 'yan renin hankali ne waɗanda su ne suke ba da umarni ga abin da suke so ya zamana shi ne yarjejeniyar da ta yi musu, shi ne yaƙi ya ƙare. Idan ba ta musu ba yaƙi ba zai ƙare ba. Saboda haka wannan matsaya da sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ya tsayar cewa ba za a fita da tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran ba, ni ma na goyi bayan shi. Sun yanke shawarar cewa fa ko me zai faru sai dai ya faru, da ƙasƙanci gwara mutuwar girma, wato babu maganar wannan tataccen uranium ɗin. A ƙarshe sai na fahimci duk magana da ake akan sulhu zai yi ma ba zai yi ba kenan. Saboda idan kuka lura, idan aka zo aka gama tattaunawa a ƙarshe wannan gaɓar ake zuwa. Ita kuma wannan gaɓar jan layi ce a gurin ƙasar Iran. A ɓangaren ƙasar Amurka ta iya yiwuwa ita tana da ra'ayin ta sassauta, amma a ɓangaren ƙasar Yahudu ita ce nan take kafewa, take nuna ma ƙasar Amurka kaffa ta amince a yi wani sulhu ko a yi wani sharaɗi wanda wannan sharaɗin babu cire tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran. Sai dai abin da ƙasar Amurka ta gano mafi girma mafi hatsari, wanda na gane cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su kansu ba sa so a yi yaƙin, shi ne Iran ta ƙara ikirarin cewa idan aka ci gaba da yaƙi ba zai tsaya a Gabas ta Tsakiya ba, zai ƙetare Gabas ta Tsakiya. Na ji ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar Amurka da kanshi yana faɗin cewa ba fa su fahimci me ƙasar Iran take nufi da haka ba, babbar magana kenan. Wato a farkon fara wannan yaƙi Iran ta ce idan aka fara yaƙi ba zai tsaya tsakanina da ku ba, ko biyun nan wato ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, sai ya shafi kowa a Gabas ta Tsakiya. An ga me ya faru, an ga kuma me take nufi, ya fa shafi kowan. Ta ci gaba da cilla makamai ne a sauran ƙasashen Larabawa waɗanda suke allies ne na ƙasar Amurka. Ta ci gaba da rusa base ɗin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya. Kowa ya ga consequences ɗin da ƙasar Amurka ta fuskanta a wannan yaƙi da su kansu waɗannan ƙasashe, wanda su kansu na san ba sa fata a ci gaba da wannan yaƙi. Sai kuma aka ji yanzu ƙasar Iran tana cewa idan fa aka ci gaba da wannan yaƙi ba fa ma zai tsaya a Gabas ta Tsakiyan ba. To su kansu ƙasar Amurka sun ce ba fa su san me ƙasar Iran take nufi ba, da ba iya Gabas ta Tsakiya zai tsaya ba. Ma'ana kenan za ta ci gaba da kai hari wasu gurare beyond Gabas ta Tsakiya? Haka ne. An riga an gano cewa wannan fa hasashen ƙasar Amurka ne ba na Iran ba, su Iran su sun san me suka cimmawa. Amurka da kanta ta gano wai 75% na ilahirin makaman da ƙasar Iran ta rasa a wannan yaƙi fa ta dawo da su. Truck launchers da ƙasar Amurka take ikirarin cewa ta ƙarar da su yanzu Iran ba ta da su, an ce 75% an dawo da su. Drones da ta yi amfani da su ta ma ƙera su, ta ƙara ƙera wasu sababbi, tana ma kan ƙerawa a iya wannan ceasefire ɗin da aka samu. Wato capability ɗinta na yaƙi ya kusa komawa 100%, farko kamar yadda aka fara wannan yaƙi da ita. Ma'ana yaƙi da ƙasar Iran yanzu kamar a ce a ƙara fresh yaƙi ne, duka abubuwan da ta yi a baya za ta iya maimaita kamar su ko ta wuce abin da ya fi haka ma. Wanda wannan shi ne fa prediction na ƙasar Amurka, wanda su ƙasar Iran su kaɗai suka san wani irin tanaji suka yi. Dama sun ce a wannan yaƙi duniya za ta ga abin da ake kira surprise. Za a ga sababbin makamai, za a ga sababbin hare-hare, za a ga sababbin target, za a ga hari beyond imagination, za a ga harin da za su ƙetare Gabas ta Tsakiya, za su kai ina ne ba mu sani ba. Wato waɗannan maganganu su ma fa ba ƙaramar barazana ba ne suka zama ma ƙasar Amurka, ta shiga cikin ruɗani da firgici, tana ta calculation ɗin wani hanyoyi za ta bi a dai samu a control ɗin wannan yaƙi. Ga shi shugaba Donald Trump yana under pressure fiye da tunaninku. Al'ummar ƙasar Amurka sun juya ma wannan yaƙi baya, mahukuntan ƙasar Amurka sun juya ma wannan yaƙi baya. Saboda haka ana tunanin ma nan gaba kaɗan a maganar iko da shugaba yake da shi da kai hari ƙasar Iran, idan aka kaɗa ƙuri'u ba fa ma zai yi nasara ba. Saboda haka yanzu dai magana ce ta sulhu. A ƙarshe abin da ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar Amurka ya faɗi akan kawo ƙarshen wannan yaƙi, dole ko ƙasar Amurka tana so ko ba ta so fa sai ta sassauto da wasu manya-manyan muradanta wannan yaƙi zai kawo ƙarshe. Idan ba haka ba babu wata mafita a wannan yaƙi. Wato alhamdulillah masha Allah, na san yanzu dai kowane mutum mai bibiyar labarai game da yaƙin nan da ake, ya fahimci halin da ake ciki, ya fahimci su waye suka yi nasara, ya fahimci su waye suka yi rashin nasara. Dole ƙanwar naƙi dama an ba su shawarwari kar su sake su fara wannan yaƙi, ga inda zai kai su. Aiko dai babu wani abu da aka faɗi wanda bai faru ba, ya kai su rami, sun haƙa ma kansu rami sun faɗa,
darajarsu ta sauka, kimarsu ta ragu, ƙarfinsu na iko a faɗin duniya ya ragu. Komai da suke tunanin suna taƙama da shi a wannan yaƙi suna nema su rasa shi na dindindin. Idan ba su yi wasa ba sun bi hanya mafi sauri sun dakatar da wannan yaƙi, ina tabbatar muku na rantse da Allah sai sun yi da na sani na har abada. Jama'a a nan za mu dakata, ku biyo mu a bidiyon da za mu kawo muku da rana domin samun ci gaban halin da ake ciki a wannan yaƙi da ake fafatawa a Gabas Tsakiya da kuma matsayar da ake kai tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.